ki ba. Na baro duk road. Na je baro road. Mangal road. Gana ya madaci. Gaba ɗaya babu ciniki. Guda ɗaya kawai na saida. Ita ma da na sha sigari ta kare. Kai! Ina ma. Hanya. Zan ga kayan wani ba zan ɗiba ba kuwa? Ba dan boko ba ne. Yawwa. Alhamdulillah. Malam barka dai. Barka dai. Dama tambaya nake yi da Allah. Tambaya ko jarida za ka siya? Tambaya nake titin Yakubu Avenue wallahi tun ɗazu muke ta shawagi shi ma bai san wajen ba ni ma ban san wajen ba. Abanu. Ta. Yakubu Avenue. To ni fa ba dan kasa bane. Ha ba. Gaskiya ba dan kasa bane. Okay. Abanu ai ina ga kamar guraren Niger ne ko? A'a. Wajen Murtala Square aka ce min, wajen Murtala Square aka ce min ni. Square? Kuma nan Najeriya? A Kaduna ne fa, Kaduna wajen Murtala Square. Nan Kaduna muke? Kai baka sa inda kake ba? Ina. To ina baka labari. Ka ga jaridar nan? Tana kunshe da labarai kamar haka. Na rantse da Allah. Gashi dai kashe mijinta ta yi. Malam. Baka san wajen ba? Wallahi sauri nake tafiya na kwatanci aka mun gidan yayana na zo ni ma bako ne daga Kano nake. Allah sa ka kalli gari ya waye. Na wancan watan. Wani fili da aka yi da wani tsoho. To an kare ma zance. Na rantse da Allah. Da dai aka je kotu. Babu abin da ya rage su da shi. Ba abin da ya kare su da shi. Sai dauri. Da Allah? Na rantse da Allah. Ka ga ita kuma wannan. Malam. Wai baka san Yakubu Avenue din wajen Murtala Square? Kare ma zance. Ka gani? Barayi ne nan. Shugaban kasa ce a rufe su. Kada saki ko guda daya. Kuma jami'an tsaro kawai ta sake su. Ta ba da beli 7,700. To da haka ka je gidan rediyo mana sai kai wannan bayanin yadda ya kamata. Ina rediyon yake? Ka je gidan rediyo na ce. To BBC. To ka gani ba dan kasa bane. Wallahi kuwa. BBC ba rafin guza take ba? A rafin kada take ba a rafin guza. Malam tunda baka san wajen nan ba ina gami gaba sai an jima. Allah ba kawo kasuwa. Sai mu jan karshen ku zance. Ame, da mana.